tube matan ga duka maguzawa suka kawo shi ya babar maza su tube don rena mata shi aka tube mata hatta ma taro ba jin dadi shi mata sun tube don Allah ba ku san arina ku ba za a ga murin taro fa za a ga murin taro shi kun fidda mayafin ku kun tube sannan taro zai taro wani reni ya kai wannan mu ma ku ce da namiji shi ma ya fidda rigar shi bar singlet man kun taba ga wannan taro ai wannan don sabar reni mata kuma waɗansu da Allah bai ba su tunani hankali ba shena musun ba sa hijabi ba suke kyau da in baki sa hijabi ba duk abin banza ya fiki mutunci billahi azim duk namacin da bata hijabi duk abin da ake kiran shi abin banza ya fita mutunci domin ba abin mai mutunci face an mai kariya ana yi ma kudi kariya ana yi ma zinariya kariya ana yi ma diamond kariya dukan suna da wurin kariya hatta gangan jikin ga mun sa mai riga ba ana mai kariya sheke kika tube bayan Allah ya tufatar da kika tube ai ba mara mutunci ne kanki ba shi nan sam duba hatta shashashan namiji shere ba shashau ba wallahi kaga dan iskan namiji amma yana son nan batan shi ta sa hijabi yana son ya je wurin taro wata ta tube ya kalle ta amma bai yadda matan shi ta haka sai sannan sun ku gane irin mutuncin da musulunci yayi mata irin mutuncin da musulunci yayi ma tafiya na insaniya